Ya gari. Menene? Mai sunan hakimi ne. Wa kake nema ne malam? Na gidan magajiya da Allah. Gata. Masha Allah. Masha Allah. Shi ne na ce bari zo mu gama magana ne da ke dan mu fuskanci juna mu kulla kyakkyawar alaka da zumunci. Da me? Game da gangamin yadda za a kulla taron sunna. Kai, bakin rijiya fa ba gurin wasan makaho bane. Fansida ne da duk yaran da suke ciki kaf. Aka ce in zaka zo ka jibi muwa kar ka jibi bowa. Na ce barin ya da zangowa nan domin ke na gani kalar natsuwa mai hankali kuma daga ganinki kina son manzon Allah. To akan ta zan abi. Allah ya bambu da annabi. Allah ya miki albarka amin. Allah ya kara wa annabi daraja. Ka kashe min jiki tunda kai magana sunnar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kai, ga wannan jima. Baby, how much? An tashi ganki ba. Hey! Tashi an ganki. Kai wannan yaran ɗan ƙarami da kai? Ni za ka ce wa Muhammad? Waye yaro? Ki dube ni ki ce min yaro? Ai ba nan take ba, yarinya. Yaro ne abokin tafiyar manya. Ko ba ki gani ba ne? Akwai. Kai! Muje! Muje! Muje an ganki ma kuma ganki ba. To, jin mai ne fa. Zaran zan samun karasa gida. Sa'a tafiya raki? Wallahi tafiya zan. Ke, sa'a. Ban gaya miki ba. Ai abin da nake gaya miki. Ya zama gaskiya. Tun da yanzu duk garin nan in gaya miki ya dauka magana yallaɓai. Wallahi jama'a ba ke kadai ba ni kaina na jijji irin wa'annan abubuwa. Maganganun da ga sanan to tsaye ba daɗi. To amma da na gaya miki a ce kai ba haka ba. Yanzu idan na fita na tafi gidan biki daga mai kifta min da kifcin da ido haka sai mai irin nuna da baki ai haka. Dan dai babu dama a buɗe baki a tare ni gaba da gaba a gaya mani. Shine isa. Wannan gaskiya ne zancen ki jammai. Ni kaina ina ta jin wa'annan abubuwan a gare. To amma duk da haka shi zatto zunubi ne ko da ya kasance gaskiya amma a shawarci. Me zai hana ki tambaye mijinki unguwa? Me dan nisa haka? In kika tafi jum kaɗan sai ki dawo gidan. Wallahi in halinsa ne sai kin ga wani abu. Allah sa'a. Ko kaɗan ne sai kin ga canji. To ni dai shawarar da zan bayar kenan. Kenan haka za a yi. Amma dai duk da haka ni dai abin da nake gwada miki zargi dai ki daina ba shi da amfani. Ke dai shi kenan. Idan na tambaye shi unguwar kin ga in na dawo in na tadda wata to na yadda. In ba mu tadda ba shi kenan. To ko ba shi kenan. Ni dai zan tafi. Shi kenan kin kawo min shawara wallahi. To sai an jima. Shi ga da gida. Ina ji da kyau. Madalla na gode. Kai Allah ya so gin ban dauko ma ni kayan wanke-wanken nan ma dai in je wanke-wanken can ya fi sa. Ce mun dan takurariyar banza dan takurariyar. Dan takurariyar banza dan takurariyar wadi. Ke zo nan. Zo nan, zo nan, zo nan. Ki har kin isa baki tsaya kin gaishe ni ba kuma kin san zama na ki.